بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah yau za mu fara karatu a cikin ɗaya daga cikin ilmoma da suke da alaƙa da sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alaƙa na kusa sosai sosai. Wa'innan ilmoma ɗin kamar yadda al'imam ibn kathirin rahimahullahu ta'ala yake faɗi a cikin littafin shi albidaya wa nihaya, bayan ya gama magana akan siran sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana faɗin cewa to akwai kuma wasu mulhaqat nasira. Wa'innan mulhaqat ɗin su ne ilmul dala'il, ilmul khasa'is, ilmul fada'il, ilmul shama'il, su ne wa'innan mulhaqat nasira. To shi wannan karatun da za mu fara, karatun wannan littafin yana da alaƙa sosai da ilimi wanda ake kiran shi ilmu shama'il. Shi wannan ilmu shama'il ɗin ilimi ne wanda yake magana akan sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ya fi kulawa da surori guda biyu na sayyidina rasulillah. Sura na farko shine ita ce sura na zahiri, sura na biyu ita ce kuma sura na baɗini. To wannan littafin yana rakkazawa sosai akan wannan ilimi, ilmu shama'il. Wannan littafin da za mu fara karatun shi littafi ne na Sheikhu Dr. Abdul Fattah Abu Gudda, babban malami ne na musulunci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya yi talifofi masu amfani sosai sosai, sannan kuma ya yi tahqiqat na littafai wanda musamman ma a ɓangaren hadisi da wasu ɓangarorin wanda sun amfanar da al'umma. Daga cikin littafan shi masu mai muhimmanci sosai wanda yana da kyau mutane ɗaliban ilimi suna karanta shi shine Safhat min Sabril Ulama. Ina magana ne akan malamai yanda suka yi ƙoƙari, suka yi haƙuri da wahala da ƙunci na rayuwa akan neman ilimi. To ya yi magana, wannan littafi ne mai kyau, yana da kyau ɗalibin ilimi da ya rinƙa karanta shi. To daga cikin littafan nashi akwai wannan littafin da za mu karanta, za mu fara karatun shi, shine Ar-Rasulul Muallim wa Asalibuhu fi Ta'lim. Yana faɗin wannan littafin ya yi shi ne, ko asalin wannan littafin muhadarat ne. Lokacin ya tafi Saudiya a Riyadh, ya fara karantarwa a jami'a, ake nemi ya yi muhadara, sai ya kula da inda yake malamai ne masu kira zuwa ga Allah, sannan kuma ɗaliban ilimi. Sai ya ga abin da zai fi kamata ya yi, sai ya yi magana akan irin wannan maudu'in, wanda kuma ya ce ya kai shekara wurin 30 da fara rubuta wani abu akan shi, kuma bai ga wani malami wanda ya keɓance wani littafi ya yi shi akan wannan ba. Sai ya rubuta wannan littafi, bayan ya yi muhadaran sai ya mayar da wannan muhadaran a matsayin littafi, ya sanya ma littafin Ar-Rasulul Muallim wa Asalibuhu fi Ta'lim. Wannan littafin yana da muhimmanci sosai sosai, musamman a irin wannan zamanin namu. Yana da kyau wanda suke hanyar ilimi, ɗalibai ne ko malamai, su karanta wannan littafi don su amfana, su ƙara gane yanda za su ƙara salon da ya kamata su ƙara bi don su ilmantar da al'umma, su ilmantar da al'umman sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah yau za mu fara karatun wannan littafi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu yanda za mu fara har mu kai ƙarshen shi, albarkacin sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi
wannan littafin mai littafin ya fara da cewa nassul qur'anil karimi ala kaunin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muallima. ma'ana yanzu zai kawo nassi na alqur'ani wanda yake tabbatar da cewa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama malami ne, mai karantar da al'umma ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. yace laqad athbata alqur'anul karim anna rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muallimun lin-nasi wal bashariyati jami'a. alqur'ani ya tabbatar da cewa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama malami ne ga dukkanin mutane baki daya, ala ummiyatihi wa saharawiyyati bi'atihi. duk da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ummiyi ne, ma'ana baya karatu kuma baya rubutu. wannan baya ummi in ka ce masa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi wannan girma ne a wurin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. amma idan wani sayyidina rasulullah ne aka ce mai ummi baya rubutu baya karatu, wannan naqsu ne. amma wurin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗaukaka ne a wurin shi. to duk da kasancewan shi haka, wasu harawiyyati bi'atihi, sannan inda yayi rayuwa wuri ne wanda yake sahara, babu irin wayewa ballantana a ce ko masu ilimi da sauransu babu su a wurin, ballantana a ce mutum ya samu hakan ne. sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da ya zo da shi ko salon shi da yake da shi na koyar da al'umma ya koya ne a wurin wasu wanda suke wannan wurin da yake wayayyen wuri. to wuri ne yanda yake sahara, amma duk da haka Allah ya gaya mana, alqur'ani ya tabbatar mana da cewa sayyidina rasulullah shi malami ne mai karantar da al'umma baki ɗaya. daga cikin wa'innan shi mai littafi radiyallahu anhu ya kawo ayoyi guda 3. aya na farko ita ce ayan suratul jumu'a, aya ta biyu ita ce ayan suratul nisa, aya ta 3 ita ce ayan suratul saba. farko ayan suratul jumu'a da ya kawo aya ne wanda akwai wasu ayoyi wanda suna kama a cikin alqur'ani, wanda kusan amsa ne na addu'an sayyidina Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salam, kaman yanda yayi addu'a a cikin suratul baqara rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. addu'an annabi Ibrahim kenan, kaman yanda yazo a cikin hadisin sayyidina Irbad bin Sariya radiyallahu anhu yana faɗa mana sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana cewa shine addu'an baban shi annabi Ibrahim. wannan addu'an shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul baqara. to daga cikin amsoshin akwai wannan aya ta biyu na cikin suratul jumu'a, wanda Allah yana faɗa mana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. wannan aya, tartibin ayan nan ya sha bamban da tartibin addu'an annabi Ibrahim. sabidda wannan ayan Allah yana gaya mana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya aika da manzo a cikin wa'inda ba sa rubutu ba sa karatu, kuma daga cikinsu yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, kuma yana karantar da su littafi na alqur'ani, wal hikmata, kuma yana karantar da su sunnan sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake da sun kasance kafin zuwan sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin bata bayyananne. wannan ayan ya fara kawo cewa yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su, sannan yana karantar da su fiqhun da ke cikin alqur'ani da kuma sunnan sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. amma addu'an annabi Ibrahim ya fara wa yu'allimuhum yatlu alaihim ayatihi
wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Sai can sai aka kai tazkiya ƙarshe, amma wurin amsan sai aka gabatar da tazkiya akan ilimi. To akwai ayoyi a surori guda uku wanda dukkansu sun zo wurin suna magana ne dai akan amsa addu'an annabi Ibrahim din ala nabiyina wa alaihi salam, kuma dukkansu sun gabatar da tazkiya akan ilimi. Insha Allah idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana za mu samu lokaci mu yi karatu akan wannan aya addu'an annabi Ibrahim da kuma amsoshin da kuma maganan malamai akai. Shin za a fara gabatar da tazkiya ne akan ilimi ko ilimi akan tazkiya, ko kuma za a haɗa su gabaki ɗaya ne? Insha Allahu in Allah ya ba mu dama za mu yi karatu akan wannan wani lokaci. Sai aya na gaba, wa qala ta'ala wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Wannan ayan suratul nisa kenan, wanda take tabbatar da cewa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya aiko shi ne a matsayin manzo mai karantar da al'umma. To wa arsalnaka linnasi rasula, kuma muka aika ka a matsayin manzo ga mutane. Wa kafa billahi shahida, Allah subhanahu wa ta'ala ya isa shaida akan kai cewa manzon shi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya ita ma tana tabbatar da cewa sayyidina rasulullah malami ne, manzo ne, kuma malami ne ga dukkanin mutane. Sai ayan suratu saba, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu aika ka ba sai dai ka kasance mai bushara da gargadi ga dukkanin mutane, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba sa sanin haka din. Sallallahu alaihi wa sallam. Wayannan ayoyi guda uku, suratul Jumu'a, suratul Nisa, suratul Saba, dukkansu suna tabbatar da cewa sayyidina Rasulullah ya zo ne a matsayin manzo kuma mai karantar da al'umma baki daya. To bayan ya gama kawo ayoyi wanda suke magana akan cewa, suke tabbatar da cewa sayyidina Rasulullah malami ne da yake karantar da mutane baki daya ko al'umma baki ɗaya, to yanzu zai kawo kuma hadisai daga cikin hadisan sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suke tabbatar da cewa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam malami ne da yake karantar da al'umma baki ɗaya. Shine yace ithbatu sunnati anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muallimun hadin basir. Ma'ana tabbatarwan sunnan sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan cewa sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam malami ne mai shiryatarwa kuma da basira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai laqad athbatat as-sunnatu al-mutahharatu aidan anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muallimun hadin basir. Haƙiƙa sunnan sayyidina rasulillah mai tsarki ta tabbatar da cewa sayyidina rasulillah malami ne mai shiryatarwa kuma shiryatarwan da yake yi tare da basira. Wa ibn majah fi sunani, al-imam ibn majah a cikin sunan nashi ya ruwaici hadisi, wa darimi fi sunanihi, haka nan ma al-imam darimi ya ruwaici hadisi. Dukkansu su biyun sun ruwaita ne daga sayyidina abdullah ibn amr ibn al-as radiyallahu anhuma. Wannan lafzu ibn majah, wannan lafazin da zai kawo lafazi ne na ibn majah, wanda duka hadisin sun samo shi ne daga sayyidina abdullahi bin amr bin al-as radiyallahu anhuma. Allah ya ƙara ma sayyidina abdullahi da sayyidina amr bin al-as yarda. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan, sai kuma karatu na gaba za mu tashi akan wannan hadisin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.